Jama'a barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon video a wannan tashar tamu mai suna kasuwar YouTube. Bidiyon mu ne yau insha Allah yana tafa ne da tambaya. Ma'ana tambaya ce akan tambaya ce wacce mutane suke yi mana ko kuma ce suke yawan yi mana. Saboda haka a yau insha Allah za mu fayyace ta wanda wannan tambaya ba komai bace face tambaya akan shin da gaske ne kamfanin YouTube za su rage watch hours ko kuma ce yawan watch hours da subscribers da suke bukata domin fara biyan mutum a YouTube, shin da gaske ne za su rage ko kuma ba gaske bane. Sannan kuma idan da gaske ne yaushe ne ko kuma yanzu an riga da an rage ne ko kuma sai nan gaba ne, idan kuma sai nan gaba ne to zuwa wannan lokaci ne. To insha Allah duka amsoshin wannan tambaya zamu ba da su a cikin wannan video. Saboda haka idan kana so ka samu amsar wannan tambaya to ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan video, ma'ana ka kalle shi har ƙarshe domin haka ne zai mutuka taimaka maka wajen fahimtar yadda abin yake. To cikakken bayani akan yadda wannan abu yake shine tabbas kuma shakka babu kamfanin YouTube za su rage yawan adadin watch hours da suke bukata da kuma subscribers da suke bukata bisa duba da dalilai da yawa da kuma alamomi da suke gwada hakan, saboda kamfanin YouTube yanzu suna samun mabiya sosai wanda ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatar maka da haka shine kamfanin YouTube yanzu suna da followers ko kuma ce suna da mabiya da yawa waɗanda suke ziyartar manhajar su, ma'ana visitors da yawa wanda kusan zan iya cewa yanzu in ba kamfanin Google ba, duk da dai kamfanin mutum ɗaya ne ko kuma ce kamfani ɗaya ne da Google din da YouTube din, to amma in dai ba YouTube ba in dai ba Google ba yanzu ina ganin babu wata manhaja da tafi YouTube samun visitors, sai kuma Facebook da nake tunani ita ma kamar tafi YouTube, amma kuma banda su bi nan babu wata manhaja ko kuma ce babu wani platform a duniya da yake samun visitors din da kamfanin YouTube yake samu, wanda silar haka ya zama da cewa kamfanin YouTube yanzu yana da visitors da yawa sosai sai dai kuma yana da karancin creators, wanda kuma dalilin da yasa yake da karancin creators shine dokokinsa da suka yi yawa ko kuma ce suka yi tsauri, wanda kamfanin YouTube sun kan sun sani cewar manhajar su tana da dokoki da yawa kafin a cika sharuɗan da ake bukata, ko kuma koda ka cika akwai sharuɗa da yawa ko kuma ce dokoki da yawa da suke hana creators ko kuma suke karya creators gwiwa wajen yin harkar YouTube, wanda silar haka suke da karanci na creators, wanda har hakan ta sa suke ganin saka tallace-tallacen su a channel din iya creators waɗanda ake biyan su to gaskiya abu ne wanda ba zai wadace su tallolin su ko kuma ce tallace-tallacen su shiga ko ina ba, wanda silar haka zaka ga channel yanzu koda ba a biyan ta kamfanin YouTube suna dora talla akan bidiyon da suka ga ana samun views sosai da shi, wanda kuma dama sun sanar tun a shekarar 2020 to 2021 sun sanar da cewa za su dinga dora video ko kuma ce za su dinga dora tallarsa akan bidiyon da ya riga da ya karbu ake kallon sa sosai, ko da a ce tashar da ake kallon wannan bidiyon ba a biyan wannan bidiyon ba a biyan wannan channel din za su ke saka tallace-tallacen su, wanda da fara ma creators na America sun yi zanga-zanga wanda silar haka aka dakatar da abin, yanzu kuma kamfanin YouTube sun dawo da shi sun ce gaskiya su kawai za su yi saboda creators din su sun yi kaɗan. To kuma kwanan nan sai muke jin jita-jitar cewar kamfanin YouTube suna kokari ko kuma ce suna preparing na update na sauya watch hours ya dawo zuwa awa 2000, sannan kuma subscribe ya dawo zuwa guda 500 ake bukata. Kaga hakan zai mutuka taimakawa ko kuma ce zai mutuka rage wa creators shan wahala wajen samun subscribers da watch hours. Duk da dai abu ne wanda yake misali in dai ka tsaya tsayin daka sannan ka kirkira abin da ka zo da shi wa mutane a YouTube, wanda shi YouTube kamar yadda na faɗa muku abin da yake bukata shine ka zo kada abu mai mutukar muhimmanci wanda zai ja hankalin mutane, wanda in dai ka zo kada wannan ka fara kuma ya zama na cewa ka tanadi kayan aiki kana aiki sannan kuma kana aiki ko da yaushe kana dorawa a channel din taka, to hakan zai taimaka wajen mabiyanka suna son wannan abun ko kuma in ce mutane suna son wannan abun, wanda silar haka zaka dinga samun mabiya sosai. To amma dai duk da haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ba sosai suka fiye karbuwa ba kuma ba lokaci guda suka fiye karbuwa ba, silar haka sai ya zama na cewa mutum yana shan mutukar wahala kafin ya kai matakin da kamfanin YouTube suke bukata su fara biyan sa. To silar haka kamfanin YouTube yanzu kaga suna kokarin su rage wannan watch hours guda 4000 ya dawo zuwa 2000, haka zalika subscribers guda 1000 ya koma zuwa 500 kamar yadda suka rage a community. Ku sanin kanku ne cewa yanzu community kawai inda kana da subscribe sun kai guda 500 to kamfanin YouTube za su rage maka watch hours, za su rage maka za su bude maka community ɗinka. To kaga sai rage wannan, to shi ma wannan ana sa rai kuma alamun sun gwada cewa su kansu kamfanin YouTube din suna kokarin yin haka. To amma abin tambayar anan shine yaushe ne ake tunanin za su yi hakan? Ba wani lokaci ne wanda za mu dauka mai tsayi sosai ba, ina ga ba zai wuce kamar daga wannan shekarar ta 2022 zuwa shekarar 2023 ba shine muke sa da insha Allah kamfanin YouTube za su saka wannan watch hours din ya dawo guda 500, guda 2000, sannan kuma subscribe ya dawo guda 500, wanda insha Allah muna sa rai da wannan sauyin, kuma mun ga alamomi da yawa waɗanda yanzu idan muka ce muku kai tsaye za a sauya ko kuma ce za a updating zuwa wannan tsarin, to gaskiya za ta iya yiwa abin ya dau lokaci kuke ganin kamar ko ƙarya muka ga muku wani abu makamancin haka, saboda haka zamu bar ku a ce wadda insha Allah muna sa rai kamfanin YouTube za su rage wannan watch hours din guda 4000 ya dawo zuwa guda 2000, haka zalika kuma guda 500 na subscribe ya dawo zuwa guda
guda 1000 ya dawo zuwa guda 500. Saboda haka kun ga yana da matukar muhimmanci duk wanda yake harkar YouTube ya dada dagewa, domin kuwa akwai sauki nan gaba zai zo, saboda su kansu kamfanin YouTube dole su rage wasu abubuwan da suka sassaka akan manhajar su ta YouTube na dokokin su da kuma tsare-tsaren su, wanda ana sa ran insha Allah za su rage abubuwa da yawa. Saboda hakan ne zai taimaka musu su ƙara samun mabiya, kuma ce su ƙara samun creators waɗanda za su ke kirkirar abubuwa suna ɗorawa a YouTube ɗin, mutane kuma suna kalla su, kuma kamfanin YouTube suna samun revenue na shi wannan tallar, ko kuma ce na su waɗannan bidiyoyin da ake kalla a manhajar su ta YouTube, wanda hakan zai taimaka wajen su ƙara samun yawan mabiya, sannan kuma su ƙara samun yawan creators, saboda kullum idea ce take samuwa wanda mutane da yawa suke kirkira suke zuwa su fara su ɗora a YouTube. Saboda haka kai ma idan kana da wata idea, ma'ana ka fara harkar YouTube amma kuma baka da abin da zaka ke ɗora a YouTube, to ka tsaya kai tunani mai basirar ka. Shi YouTube ba abin da ba a karba a cikin sa, saboda haka ka tsaya ka nutsu ka gane mai basirar ka, sannan kuma ka kirkira ka fara dorawa, wanda insha Allah zuwa wani lokaci za ka yi mamaki idan ka kai matakin da su kamfanin YouTube din suke bukata. Saboda haka wannan shine dai bayanin da za mu kawo muku a cikin wannan video. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video to ku danna mana alamar like, domin hakan yana matuƙar taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka danna mana alamar subscribe, kana ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode sai mun sake jamewa a video na gaba. Jama'a barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon video a wannan tashar tamu mai suna kasuwar YouTube. Bidiyon mu ne yau insha Allah yana tafa ne da tambaya. Ma'ana tambaya ce akan tambaya ce wacce mutane suke yi mana, ko kuma ce suke yawan yi mana. Saboda haka a yau insha Allah za mu fayyace ta, wanda wannan tambaya ba komai bace face tambaya akan shin da gaske ne kamfanin YouTube za su rage watch hours, ko kuma ce yawan watch hours da subscribers da suke bukata domin fara biyan mutum a YouTube. Shin da gaske ne za su rage ko kuma ba gaske bane? Sannan kuma idan da gaske ne yaushe ne, ko kuma yanzu an riga da an rage ne, ko kuma sai nan gaba ne? Idan kuma sai nan gaba ne to zuwa wannan lokaci ne? To insha Allah duka amsoshin wannan tambaya za mu ba da su a cikin wannan video. Saboda haka idan kana so ka samu amsar wannan tambaya to ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan video, ma'ana ka kalle shi har ƙarshe, domin haka ne zai mutuka taimaka maka wajen fahimtar yadda abin yake. To cikakken bayani akan yadda wannan abu yake shine tabbas kuma shakka babu kamfanin YouTube za su rage yawan adadin watch hours da suke bukata da kuma subscribers da suke bukata, bisa duba da dalilai da yawa da kuma alamomi da suke gwada hakan. Saboda kamfanin YouTube yanzu suna samun mabiya sosai, wanda ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatar maka da haka shine kamfanin YouTube yanzu suna da followers, ko kuma ce suna da mabiya da yawa waɗanda suke ziyartar manhajar su, ma'ana visitors da yawa, wanda kusan zan iya cewa yanzu in ba kamfanin Google ba, duk da dai kamfanin mutum ɗaya ne, ko kuma ce kamfani ɗaya ne da Google ɗin da YouTube ɗin, to amma in dai ba YouTube ba, in dai ba Google ba, yanzu ina ganin babu wata manhaja da tafi YouTube samun visitors, sai kuma Facebook da nake tunani ita ma kamar tafi YouTube, amma kuma banda su biyun nan babu wata manhaja, ko kuma ce babu wani platform a duniya da yake samun visitors ɗin da kamfanin YouTube yake samu, wanda silar haka ya zama na cewa kamfanin YouTube yanzu yana da visitors da yawa sosai, sai dai kuma yana da karancin creators, wanda kuma dalilin da yasa yake da karancin creators shine dokokinsa da suka yi yawa, ko kuma ce suka yi tsauri, wanda kamfanin YouTube sun kansu sun sani cewar manhajar su tana da dokoki da yawa kafin a cika sharuɗan da ake bukata, ko kuma koda ka cika akwai sharuɗa da yawa, ko kuma ce dokoki da yawa da suke hana creators, ko kuma suke karya creators gwiwa wajen yin harkar YouTube, wanda silar haka suke da karanci na creators, wanda har hakan ta sa suke ganin saka tallacen su a channel din iya creators waɗanda ake biyan su, to gaskiya abu ne wanda ba zai wadace su tallolin su, ko kuma ce tallacen su shiga ko ina ba, wanda silar haka zaka ga channel yanzu koda ba a biyan ta kamfanin YouTube suna dora talla akan bidiyon da suka ga ana samun views sosai da shi, wanda kuma dama sun sanar tun a shekarar 2020 to 2021 sun sanar da cewa za su dinga dora video, ko kuma ce za su dinga dora tallarsa akan bidiyon da ya riga da ya karbu ake kallon sa sosai, koda a ce tashar da ake kallon wannan bidiyon ba a biyan wannan bidiyon, ba a biyan wannan channel din za su ke saka tallace-tallacen su, wanda da fara ma creators na America sun yi zanga-zanga, wanda silar haka aka dakatar da abin. Yanzu kuma kamfanin YouTube sun dawo da shi, sun ce gaskiya su kawai za su yi saboda creators din su sun yi kaɗan.
To kuma kwanan nan sai muke jin jita-jitar cewar kamfanin YouTube suna kokari ko kuma ce suna preparing na update na sauya watch hours ya dawo zuwa awa 2000 sannan kuma subscribe ya dawo zuwa guda 500 ake bukata. Kaga hakan zai mutuka taimakawa ko kuma ce zai mutuka rage creators shan wahala wajen samun subscribers da watch hours. Duk da dai abu ne wanda yake misali in dai ka tsaya tsayin daka sannan ka kirkira abin da ka zo da shi wa mutane a YouTube, wanda shi YouTube kamar yadda na faɗa muku abin da yake bukata shine ka zo kada abu mai mutukar muhimmanci wanda zai ja hankalin mutane, wanda in dai ka zo kada wannan ka fara kuma ya zama na cewa ka tanadi kayan aiki kana aiki sannan kuma kana aiki ko da yaushe kana dorawa a channel din taka, to hakan zai taimaka wajen mabiyanka suna son wannan abin ko kuma in ce mutane suna son wannan abin wanda salar haka zaka dinga samun mabiya sosai. To amma dai duk da haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ba sosai suka fiye karbuwa ba kuma ba lokaci guda suka fiye karbuwa ba, salar haka sai ya zama na cewa mutum yana shan mutukar wahala kafin ya kai matakin da kamfanin YouTube suke bukata su fara biyan sa. To salar haka kamfanin YouTube yanzu kaga suna kokarin su rage wannan watch hours guda 4000 ya dawo zuwa 2000, haka zalika subscribers guda 1000 ya koma zuwa 500 kamar yadda suka rage a community. Ku sanin kanku ne cewa yanzu community kawai inda kana da subscribe sun kai guda 500 to kamfanin YouTube za su rage maka watch hours, za su rage maka za su bude maka community ɗinka. To kaga sai rage wannan, to shi ma wannan ana sa rai kuma alamu sun gwada cewa su kansu kamfanin YouTube din suna kokarin yin haka. To amma abin tambayar anan shine yaushe ne ake tunanin za su yi hakan? Ba wani lokaci ne wanda za mu dauka mai tsayi sosai ba, ina ga ba zai wuce kamar daga wannan shekarar ta 2022 zuwa shekarar 2023 ba shine muke sa ran insha Allah kamfanin YouTube za su saka wannan watch hours din ya dawo guda 500, guda 2000 sannan kuma subscribe ya dawo guda 500, wanda insha Allah muna nan muna sa rai da wannan sauyin kuma mun ga alamomi da yawa waɗanda yanzu idan muka ce muku kai tsaye za a sauya ko kuma ce za a updating zuwa wannan tsarin, to gaskiya za ta iya yiwa abin ya dau lokaci kuke ganin kamar ko ƙarya muka ga muku wani abu makamancin haka. Saboda haka za mu bar ku a ce wadda insha Allah muna sa rai kamfanin YouTube za su rage wannan watch hours din guda 4,000 ya dawo zuwa guda 2,000, haka zalika kuma guda 500 na subscribe ya dawo zuwa guda 1,000 ya dawo zuwa guda 500. Saboda haka kun ga yana da matukar muhimmanci duk wanda yake harkar YouTube ya dada dagewa, domin kuwa akwai sauki nan gaba zai zo, saboda su kansu kamfanin YouTube dole su rage wasu abubuwan da suka sassaka akan manhajar su ta YouTube na dokokin su da kuma tsare-tsaren su, wanda ana sa ran insha Allah za su rage abubuwa da yawa. Saboda hakan ne zai taimaka musu su ƙara samun mabiya ko kuma su ƙara samun creators waɗanda za su ke kirkirar abubuwa suna ɗorawa a YouTube ɗin, mutane kuma suna kalla su, kuma kamfanin YouTube suna samun revenue na shi wannan tallar ko kuma na su waɗannan bidiyoyin da ake kalla a manhajarsu ta YouTube, wanda hakan zai taimaka wajen su ƙara samun yawan mabiya sannan kuma su ƙara samun yawan creators, saboda kullum idea ce take samuwa wanda mutane da yawa suke kirkira suke zuwa su fara su ɗora a YouTube. Saboda haka kai ma idan kana da wata idea, ma'ana ka fara harkar YouTube amma kuma baka da abin da zaka ke ɗora a YouTube, to ka tsaya kai tunani mai basirar ka. Shi YouTube ba abin da ba a karba a cikinsa, saboda haka ka tsaya ka nutsu ka gane mai basirar ka sannan kuma ka kirkira ka fara ɗorawa, wanda insha Allah zuwa wani lokaci za ka yi mamaki idan ka kai matakin da su kamfanin YouTube ɗin suke bukata. Saboda haka wannan shine dai bayanin da zamu kawo muku a cikin wannan video. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video to ku danna mana alamar like, domin hakan yana matuƙar taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka danna mana alamar subscribe, kana ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode sai mun sake jamewa a video na gaba. Jama'a barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon video a wannan tashar tamu mai suna kasuwar YouTube. Bidiyon mu ne yau insha Allah yana tafa ne da tambaya. Ma'ana tambaya ce wacce mutane suke yi mana ko kuma suke yawan yi mana. Saboda haka a yau insha Allah za mu fayyace ta, wanda wannan tambaya ba komai bace face tambaya akan shin da gaske ne kamfanin YouTube za su rage watch hours ko kuma yawan watch hours da subscribers da suke bukata domin fara biyan mutum a YouTube. Shin da gaske ne za su rage ko kuma ba gaske bane? Sannan kuma idan da gaske ne yaushe ne, ko kuma yanzu an riga da an rage ne, ko kuma sai nan gaba ne? Idan kuma sai nan gaba ne to zuwa wannan lokaci ne? To insha Allah duka amsoshin wannan tambaya za mu ba da su a cikin wannan video. Saboda haka idan kana so ka samu amsar wannan tambaya to ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan video, ma'ana ka kalle shi har ƙarshe, domin haka ne zai mutuka taimaka maka wajen fahimtar yadda abin yake. To cikakken bayani akan yadda wannan abu yake shine
tabbas kuma shakka babu kamfanin YouTube za su rage yawan adadin watch hours da suke bukata da kuma subscribers da suke bukata bisa duba da dalilai da yawa da kuma alamomi da suke gwada hakan, saboda kamfanin YouTube yanzu suna samun mabiya sosai wanda ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatar maka da haka shine kamfanin YouTube yanzu suna da followers ko kuma an ce suna da mabiya da yawa waɗanda suke ziyartar manhajarsu, ma'ana visitors da yawa, wanda kusan zan iya cewa yanzu in ba kamfanin Google ba, duk da dai kamfanin mutum ɗaya ne ko kuma an ce kamfani ɗaya ne da Google ɗin da YouTube ɗin, to amma in dai ba YouTube ba in dai ba Google ba, yanzu ina ganin babu wata manhaja da tafi YouTube samun visitors, sai kuma Facebook da nake tunani ita ma kamar tafi YouTube, amma kuma banda su biyun nan babu wata manhaja ko kuma an ce babu wani platform a duniya da yake samun visitors ɗin da kamfanin YouTube yake samu, wanda silar haka ya zama na cewa kamfanin YouTube yanzu yana da visitors da yawa sosai, sai dai kuma yana da karancin creators, wanda kuma dalilin da yasa yake da karancin creators shine dokokinsa da suka yi yawa ko kuma an ce suka yi tsauri, wanda kamfanin YouTube sun kansu sun sani cewar manhajarsu tana da dokoki da yawa kafin a cika sharuɗan da ake bukata, ko kuma koda ka cika akwai sharuɗa da yawa ko kuma an ce dokoki da yawa da suke hana creators ko kuma suke karya creators gwiwa wajen yin harkar YouTube, wanda silar haka suke da karanci na creators, wanda har hakan ta sa suke ganin saka tallace-tallacen su a channel din iya creators waɗanda ake biyan su, to gaskiya abu ne wanda ba zai wadace su tallolin su ko kuma ce tallace-tallacen su shiga ko ina ba, wanda silar haka zaka ga channel yanzu koda ba a biyan ta kamfanin YouTube suna dora talla akan bidiyon da suka ga ana samun views sosai da shi, wanda kuma dama sun sanar tun a shekarar 2020 to 2021 sun sanar da cewa za su dinga dora bidiyo ko kuma ce za su dinga dora tallarsa akan bidiyon da ya riga da ya karbu ake kallon sa sosai, koda a ce tashar da ake kallon wannan bidiyon ba a biyan wannan bidiyon ba a biyan wannan channel din za su ke saka tallace-tallacen su, wanda da fara ma creators na America sun yi zanga-zanga, wanda silar haka aka dakatar da abin, yanzu kuma kamfanin YouTube sun dawo da shi sun ce gaskiya su kawai za su yi saboda creators din su sun yi kaɗan. To kuma kwanan nan sai muke jin jita-jitar cewar kamfanin YouTube suna kokari ko kuma ce suna preparing na update na sauya watch hours ya dawo zuwa awa 2000, sannan kuma subscribe ya dawo zuwa guda 500 ake bukata. Kaga hakan zai mutuka taimakawa ko kuma ce zai mutuka rage wa creators shan wahala wajen samun subscribers da watch hours. Duk da dai abu ne wanda yake misali in dai ka tsaya tsayin daka sannan ka kirkira abin da ka zo da shi wa mutane a YouTube, wanda shi YouTube kamar yadda na faɗa muku abin da yake bukata shine ka zo kada abu mai matukar muhimmanci wanda zai ja hankalin mutane, wanda in dai ka zo kada wannan ka fara kuma ya zama cewa ka tanadi kayan aiki kana aiki, sannan kuma kana aiki ko da yaushe kana dorawa a channel din taka, to hakan zai taimaka wajen mabiyanka suna son wannan abin ko kuma ce mutane suna son wannan abin, wanda salar haka zaka dinga samun mabiya sosai. To amma dai duk da haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ba sosai suka fiye karbuwa ba kuma ba lokaci guda suka fiye karbuwa ba, salar haka sai ya zama cewa mutum yana shan mutukar wahala kafin ya kai matakin da kamfanin YouTube suke bukata su fara biyan sa. To salar haka kamfanin YouTube yanzu kaga suna kokarin su rage wannan watch hours guda 4,000 ya dawo zuwa 2,000, haka zalika subscribers guda 1,000 ya koma zuwa 500 kamar yadda suka rage a community. Ku sanin kanku ne cewa yanzu community kawai inda kana da subscribe sun kai guda 500 to kamfanin YouTube za su rage maka watch hours, za su rage maka za su bude maka community ɗinka. To kaga sai rage wannan, to shi ma wannan ana sa rai kuma alamun sun gwada cewa su kansu kamfanin YouTube din suna kokarin yin haka. To amma abin tambayar anan shine yaushe ne ake tunanin za su yi hakan? Ba wani lokaci ne wanda za mu dauka mai tsayi sosai ba, ina ga ba zai wuce kamar daga wannan shekarar ta 2022 zuwa shekarar 2023 ba, shine muke sa ran insha Allah kamfanin YouTube za su saka wannan watch hours din ya dawo guda 500, guda 2,000, sannan kuma subscribe ya dawo guda 500, wanda insha Allah muna sa rai da wannan sauyin, kuma mun ga alamomi da yawa waɗanda yanzu idan muka ce muku kai tsaye za a sauya ko kuma ce za a yi updating zuwa wannan tsarin, to gaskiya za ta iya yiwa abin ya dau lokaci kuke ganin kamar ko ƙarya muka gaya muku wani abu makamancin haka, saboda haka za mu bar ku a ce wadda insha Allah muna sa rai kamfanin YouTube za su rage wannan watch hours din guda 4,000 ya dawo zuwa guda 2,000, haka zalika kuma guda 500 na subscribe ya dawo zuwa guda 1,000 ya dawo zuwa guda 500. Saboda haka kun ga yana da matukar muhimmanci duk wanda yake harkar YouTube ya dada dagewa, domin kuwa akwai sauki nan gaba zai zo, saboda su kansu kamfanin YouTube dole su rage wasu abubuwan da suka sassaka akan manhajar su ta YouTube na dokokinsu da kuma tsare-tsaren su, wanda ana sa ran insha Allah za su rage abubuwa da yawa. Saboda hakan ne zai taimaka musu su ƙara samun mabiya ko kuma ce su ƙara samun creators waɗanda za su ke kirkirar abubuwa suna ɗorawa a YouTube ɗin, mutane kuma suna kalla su, kuma kamfanin YouTube suna samun revenue na shi wannan tallar ko kuma ce na su waɗannan bidiyoyin da ake kalla a manhajar su ta YouTube, wanda hakan zai taimaka wajen su ƙara samun yawan mabiya, sannan kuma su ƙara samun yawan creators, saboda kullum idea ce take samuwa wanda mutane da yawa suke kirkira suke zuwa su fara su ɗora a YouTube. Saboda haka kai ma idan kana da wata idea, ma'ana ka fara harkar YouTube amma kuma baka da abin da zaka ke ɗora a YouTube, to ka tsaya kai tunani mai
mai basirar ka. Shi YouTube ba abin da ba a karba a cikin sa, saboda haka ka tsaya ka nutsu ka gane mai basirar ka, sannan kuma ka kirkira ka fara dorawa, wanda insha Allah zuwa wani lokaci za ka yi mamaki idan ka kai matakin da su kamfanin YouTube din suke bukata. Saboda haka wannan shine dai bayanin da za mu kawo muku a cikin wannan video. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video to ku danna mana alamar like, domin hakan yana matuƙar taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka danna mana alamar subscribe, kana ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode sai mun sake jamewa a video na gaba. Jama'a barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon video a wannan tashar tamu mai suna kasuwar YouTube. Bidiyon mu ne yau insha Allah yana tafa ne da tambaya. Ma'ana tambaya ce wacce mutane suke yi mana ko kuma in ce suke yawan yi mana. Saboda haka a yau insha Allah za mu fayyace ta, wanda wannan tambaya ba komai bace face tambaya akan shin da gaske ne kamfanin YouTube za su rage watch hours ko kuma in ce yawan watch hours da subscribers da suke bukata domin fara biyan mutum a YouTube. Shin da gaske ne za su rage ko kuma ba gaske bane? Sannan kuma idan da gaske ne yaushe ne, ko kuma yanzu an riga da an rage ne, ko kuma sai nan gaba ne? Idan kuma sai nan gaba ne to zuwa wannan lokaci ne? To insha Allah duka amsoshin wannan tambaya za mu ba da su a cikin wannan video. Saboda haka idan kana so ka samu amsar wannan tambaya to ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan video, ma'ana ka kalle shi har ƙarshe, domin haka ne zai mutuka taimaka maka wajen fahimtar yadda abin yake. To cikakken bayani akan yadda wannan abu yake shine tabbas kuma shakka babu kamfanin YouTube za su rage yawan adadin watch hours da suke bukata da kuma subscribers da suke bukata, bisa duba da dalilai da yawa da kuma alamomi da suke gwada hakan. Saboda kamfanin YouTube yanzu suna samun mabiya sosai, wanda ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatar maka da haka shine kamfanin YouTube yanzu suna da followers ko kuma in ce suna da mabiya da yawa waɗanda suke ziyartar manhajar su, ma'ana visitors da yawa, wanda kusan zan iya cewa yanzu in ba kamfanin Google ba, duk da dai kamfanin mutum ɗaya ne ko kuma in ce kamfani ɗaya ne da Google ɗin da YouTube ɗin, to amma in dai ba YouTube ba, in dai ba Google ba, yanzu ina ganin babu wata manhaja da tafi YouTube samun visitors, sai kuma Facebook da nake tunani ita ma kamar tafi YouTube, amma kuma banda su biyu nan babu wata manhaja ko kuma in ce babu wani platform a duniya da yake samun visitors ɗin da kamfanin YouTube yake samu, wanda silar haka ya zama na cewa kamfanin YouTube yanzu yana da visitors da yawa sosai, sai dai kuma yana da karancin creators, wanda kuma dalilin da yasa yake da karancin creators shine dokokinsa da suka yi yawa ko kuma in ce suka yi tsauri, wanda kamfanin YouTube sun sani cewar manhajar su tana da dokoki da yawa kafin a cika sharuɗan da ake bukata, ko kuma koda ka cika akwai sharuɗa da yawa ko kuma in ce dokoki da yawa da suke hana creators ko kuma suke karya creators gwiwa wajen yin harkar YouTube, wanda silar haka suke da karanci na creators, wanda har hakan ta sa suke ganin saka tallace-tallacen su a channel din iya creators waɗanda ake biyan su, to gaskiya abu ne wanda ba zai wadace su tallolin su ko kuma in ce tallace-tallacen su shiga ko ina ba, wanda silar haka zaka ga channel yanzu koda ba a biyan ta kamfanin YouTube suna dora talla akan bidiyon da suka ga ana samun views sosai da shi, wanda kuma dama sun sanar tun a shekarar 2020 to 2021 sun sanar da cewa za su dinga dora bidiyo ko kuma za su dinga dora tallarsa akan bidiyon da ya riga da ya karbu ake kallon sa sosai, koda a ce tashar da ake kallon wannan bidiyon ba a biyan wannan bidiyon, ba a biyan wannan channel din za su ke saka tallace-tallacen su, wanda da fara ma creators na America sun yi zanga-zanga, wanda silar haka aka dakatar da abin. Yanzu kuma kamfanin YouTube sun dawo da shi, sun ce gaskiya su kawai za su yi saboda creators din su sun yi kaɗan. To kuma kwanan nan sai muke jin jita-jitar cewar kamfanin YouTube suna kokari ko kuma in ce suna preparing na update na sauya watch hours ya dawo zuwa awa 2000, sannan kuma subscribe ya dawo zuwa guda 500 ake bukata. Kaga hakan zai mutuka taimakawa ko kuma in ce zai mutuka rage wa creators shan wahala wajen samun subscribers da watch hours. Duk da dai abu ne wanda yake misali in dai ka tsaya tsayin daka sannan ka kirkira abin da ka zo da shi wa mutane a YouTube, wanda shi YouTube kamar yadda na faɗa muku abin da yake bukata shine ka zo kada abu mai mutukar muhimmanci wanda zai ja hankalin mutane, wanda in dai ka zo kada wannan ka fara kuma ya zama na cewa ka tanadi kayan aiki, kana aiki sannan kuma kana aiki ko da yaushe kana dorawa a channel din taka, to hakan zai taimaka wajen mabiyanka suna son wannan abun ko kuma in ce mutane suna son wannan abun, wanda silar haka zaka dinga samun mabiya sosai. To amma dai duk da haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ba sosai suka fiye karbuwa ba, kuma ba lokaci guda suka fiye karbuwa ba, silar haka sai ya zama na cewa mutum yana shan mutukar wahala kafin ya kai matakin da kamfanin YouTube suke bukata su fara biyan sa. To silar haka kamfanin YouTube yanzu kaga suna kokarin su rage wannan watch hours guda 4000 ya dawo zuwa 2000, haka zalika subscribers guda
1,000 ya koma zuwa 500 kamar yadda suka rage a community. Ku sanin kanku ne cewa yanzu community kawai inda kana da subscribe sun kai guda 500 to kamfanin YouTube za su rage maka watch hours, za su rage maka za su bude maka community ɗinka. To kaga sai rage wannan, to shi ma wannan ana sa rai, kuma alamu sun gwada cewa su kansu kamfanin YouTube din suna kokarin yin haka. To amma abin tambayar anan shine yaushe ne ake tunanin za su yi hakan? Ba wani lokaci ne wanda za mu dauka mai tsayi sosai ba, ina ga ba zai wuce kamar daga wannan shekarar ta 2022 zuwa shekarar 2023 ba shine muke sa ran insha Allah kamfanin YouTube za su saka wannan watch hours din ya dawo guda 500, guda 2000, sannan kuma subscribe ya dawo guda 500, wanda insha Allah muna sa rai da wannan sauyin, kuma mun ga alamomi da yawa waɗanda yanzu idan muka ce muku kai tsaye za a sauya ko kuma an ce za a updating zuwa wannan tsarin, to gaskiya za ta iya yiwa abin ya dau lokaci, kuke ganin kamar ko ƙarya muka gaya muku wani abu makamancin haka. Saboda haka za mu bar ku a ce wadda insha Allah muna sa rai kamfanin YouTube za su rage wannan watch hours din guda 4,000 ya dawo zuwa guda 2,000, haka zalika kuma guda 500 na subscribe ya dawo zuwa guda 1,000 ya dawo zuwa guda 500. Saboda haka kun ga yana da matukar muhimmanci duk wanda yake harkar YouTube ya dada dagewa, domin kuwa akwai sauki nan gaba zai zo, saboda su kansu kamfanin YouTube dole su rage wasu abubuwan da suka sassaka akan manhajar su ta YouTube na dokokin su da kuma tsare-tsaren su, wanda ana sa ran insha Allah za su rage abubuwa da yawa. Saboda hakan ne zai taimaka musu su ƙara samun mabiya, ko kuma ce su ƙara samun creators waɗanda za su ke kirkirar abubuwa suna ɗorawa a YouTube ɗin, mutane kuma suna kalla su, kuma kamfanin YouTube suna samun revenue na shi wannan tallar, ko kuma ce na su waɗannan bidiyoyin da ake kalla a manhajar su ta YouTube, wanda hakan zai taimaka wajen su ƙara samun yawan mabiya, sannan kuma su ƙara samun yawan creators, saboda kullum idea ce take samuwa wanda mutane da yawa suke kirkira suke zuwa su fara su ɗora a YouTube. Saboda haka kai ma idan kana da wata idea, ma'ana ka fara harkar YouTube amma kuma baka da abin da zaka ke ɗora a YouTube, to ka tsaya kai tunani mai basirar ka. Shi YouTube ba abin da ba a karba a cikinsa, saboda haka ka tsaya ka nutsu ka gane mai basirar ka, sannan kuma ka kirkira ka fara dorawa, wanda insha Allah zuwa wani lokaci za ka yi mamaki idan ka kai matakin da su kamfanin YouTube din suke bukata. Saboda haka wannan shine dai bayanin da za mu kawo muku a cikin wannan video. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video to ku danna mana alamar like, domin hakan yana matuƙar taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka danna mana alamar subscribe, kana ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode sai mun sake jamewa a video na gaba. Jama'a barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon video a wannan tashar tamu mai suna kasuwar YouTube. Bidiyon mu ne yau insha Allah yana tafa ne da tambaya. Ma'ana tambaya ce akan tambaya ce wacce mutane suke yi mana, ko kuma ce suke yawan yi mana. Saboda haka a yau insha Allah za mu fayyace ta, wanda wannan tambaya ba komai bace face tambaya akan shin da gaske ne kamfanin YouTube za su rage watch hours, ko kuma ce yawan watch hours da subscribers da suke bukata domin fara biyan mutum a YouTube. Shin da gaske ne za su rage ko kuma ba gaske ba ne? Sannan kuma idan da gaske ne yaushe ne, ko kuma yanzu an riga da an rage ne, ko kuma sai nan gaba ne? Idan kuma sai nan gaba ne to zuwa wannan lokaci ne? To insha Allah duka amsoshin wannan tambaya za mu ba da su a cikin wannan video. Saboda haka idan kana so ka samu amsar wannan tambaya to ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan video, ma'ana ka kalle shi har ƙarshe, domin haka ne zai mutuƙar taimaka maka wajen fahimtar yadda abin yake. To cikakken bayani akan yadda wannan abu yake shine tabbas kuma shakka babu kamfanin YouTube za su rage yawan adadin watch hours da suke bukata da kuma subscribers da suke bukata, bisa duba da dalilai da yawa da kuma alamomi da suke gwada hakan. Saboda kamfanin YouTube yanzu suna samun mabiya sosai, wanda ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatar maka da haka shine kamfanin YouTube yanzu suna da followers, ko kuma ce suna da mabiya da yawa waɗanda suke ziyartar manhajar su, ma'ana visitors da yawa, wanda kusan zan iya cewa yanzu in ba kamfanin Google ba, duk da dai kamfanin mutum ɗaya ne, ko kuma ce kamfani ɗaya ne da Google ɗin da YouTube ɗin, to amma in dai ba YouTube ba, in dai ba Google ba, yanzu ina ganin babu wata manhaja da tafi YouTube samun visitors, sai kuma Facebook da nake tunani ita ma kamar tafi YouTube, amma kuma banda su biyu nan babu wata manhaja, ko kuma ce babu wani platform a duniya da yake samun visitors ɗin da kamfanin YouTube yake samu, wanda silar haka ya zama na cewa kamfanin YouTube yanzu yana da visitors da yawa sosai, sai dai kuma yana da karancin creators, wanda kuma dalilin da yasa yake da karancin creators shine dokokinsa da suka yi yawa, ko kuma ce suka yi tsauri, wanda kamfanin YouTube sun sani cewar manhajar su tana da dokoki da
da yawa kafin a cika sharuɗan da ake bukata, ko kuma koda ka cika akwai sharuɗa da yawa ko kuma dokoki da yawa da suke hana creators ko kuma suke karya creators gwiwa wajen yin harkar YouTube, wanda silar haka suke da karanci na creators, wanda har hakan ta sa suke ganin saka tallace-tallacen su a channel din iya creators waɗanda ake biyan su, to gaskiya abu ne wanda ba zai wadace su tallolin su ko kuma tallace-tallacen su shiga ko ina ba, wanda silar haka zaka ga channel yanzu koda ba a biyan ta kamfanin YouTube suna dora talla akan bidiyon da suka ga ana samun views sosai da shi, wanda kuma dama sun sanar tun a shekarar 2020 to 2021 sun sanar da cewa za su dinga dora video ko kuma za su dinga dora tallarsa akan bidiyon da ya riga da ya karbu ake kallon sa sosai, ko da a ce tashar da ake kallon wannan bidiyon ba a biyan wannan bidiyon ba a biyan wannan channel din za su ke saka tallace-tallacen su, wanda da fara ma creators na America sun yi zanga-zanga, wanda silar haka aka dakatar da abin. Yanzu kuma kamfanin YouTube sun dawo da shi sun ce gaskiya su kawai za su yi saboda creators din su sun yi kaɗan. To kuma kwanan nan sai muke jin jita-jitar cewar kamfanin YouTube suna kokari ko kuma suna preparing na update na sauya watch hours ya dawo zuwa awa 2000, sannan kuma subscribe ya dawo zuwa guda 500 ake bukata. Kaga hakan zai mutuka taimakawa ko kuma zai mutuka rage wa creators shan wahala wajen samun subscribers da watch hours. Duk da dai abu ne wanda yake misali in dai ka tsaya tsayin daka sannan ka kirkira abin da ka zo da shi wa mutane a YouTube, wanda shi YouTube kamar yadda na faɗa muku abin da yake bukata shine ka zo kada abu mai mutukar muhimmanci wanda zai ja hankalin mutane, wanda in dai ka zo kada wannan ka fara kuma ya zama cewa ka tanadi kayan aiki kana aiki sannan kuma kana aiki ko da yaushe kana dorawa a channel din taka, to hakan zai taimaka wajen mabiyanka suna son wannan abun ko kuma mutane suna son wannan abun, wanda silar haka zaka dinga samun mabiya sosai. To amma dai duk da haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ba sosai suka fiye karbuwa ba kuma ba lokaci guda suka fiye karbuwa ba, silar haka sai ya zama cewa mutum yana shan mutukar wahala kafin ya kai matakin da kamfanin YouTube suke bukata su fara biyan sa. To silar haka kamfanin YouTube yanzu kaga suna kokarin su rage wannan watch hours guda 4,000 ya dawo zuwa 2,000, haka zalika subscribers guda 1,000 ya koma zuwa 500 kamar yadda suka rage a community. Ku sanin kanku ne cewa yanzu community kawai inda kana da subscribe sun kai guda 500 to kamfanin YouTube za su rage maka watch hours, za su rage maka za su bude maka community ɗinka. To kaga sai rage wannan, to shi ma wannan ana sa rai kuma alamu sun gwada cewa su kansu kamfanin YouTube din suna kokarin yin haka. To amma abin tambayar anan shine yaushe ne ake tunanin za su yi hakan? Ba wani lokaci ne wanda za mu dauka mai tsayi sosai ba, ina ga ba zai wuce kamar daga wannan shekarar ta 2022 zuwa shekarar 2023 ba, shine muke sa da insha Allah kamfanin YouTube za su saka wannan watch hours din ya dawo guda 500, guda 2,000, sannan kuma subscribe ya dawo guda 500, wanda insha Allah muna sa rai da wannan sauyin, kuma mun ga alamomi da yawa waɗanda yanzu idan muka ce muku kai tsaye za a sauya ko kuma za a updating zuwa wannan tsarin, to gaskiya za ta iya yiwa abin ya dau lokaci kuke ganin kamar ko ƙarya muka gaya muku wani abu makamancin haka. Saboda haka za mu bar ku a ce wadda insha Allah muna sa rai kamfanin YouTube za su rage wannan watch hours din guda 4,000 ya dawo zuwa guda 2,000, haka zalika kuma guda 500 na subscribe ya dawo zuwa guda 1,000 ya dawo zuwa guda 500. Saboda haka kun ga yana da matukar muhimmanci duk wanda yake harkar YouTube ya dada dagewa, domin kuwa akwai sauki nan gaba zai zo, saboda su kansu kamfanin YouTube dole su rage wasu abubuwan da suka sassaka akan manhajar su ta YouTube na dokokin su da kuma tsare-tsaren su, wanda ana sa ran insha Allah za su rage abubuwa da yawa. Saboda hakan ne zai taimaka musu su ƙara samun mabiya kuma su ƙara samun creators waɗanda za su ke kirkirar abubuwa suna ɗorawa a YouTube ɗin, mutane kuma suna kalla su, kuma kamfanin YouTube suna samun revenue na shi wannan tallar ko kuma na su waɗannan bidiyoyin da ake kalla a manhajarsu ta YouTube, wanda hakan zai taimaka wajen su ƙara samun yawan mabiya sannan kuma su ƙara samun yawan creators, saboda kullum idea ce take samuwa wanda mutane da yawa suke kirkira suke zuwa su fara su ɗora a YouTube. Saboda haka kai ma idan kana da wata idea, ma'ana ka fara harkar YouTube amma kuma baka da abin da zaka ke ɗora a YouTube, to ka tsaya kai tunani mai basirar ka. Shi YouTube ba abin da ba a karba a cikin sa, saboda haka ka tsaya ka nutsu ka gane mai basirar ka sannan kuma ka kirkira ka fara ɗorawa, wanda insha Allah zuwa wani lokaci za ka yi mamaki idan ka kai matakin da su kamfanin YouTube din suke bukata. Saboda haka wannan shine dai bayanin da zamu kawo muku a cikin wannan video. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video to ku danna mana alamar like, domin hakan yana matuƙar taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka danna mana alamar subscribe, kana ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode sai mun sake jamewa a video na gaba.
Jama'a barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan tashar tamu mai suna kasuwar YouTube. Bidiyon mu ne yau insha Allah yana tafa ne da tambaya. Ma'ana tambaya ce wacce mutane suke yi mana ko kuma ce suke yawan yi mana. Saboda haka a yau insha Allah za mu fayyace ta, wanda wannan tambaya ba komai bace face tambaya akan shin da gaske ne kamfanin YouTube za su rage watch hours ko kuma ce yawan watch hours da subscribers da suke bukata domin fara biyan mutum a YouTube, shin da gaske ne za su rage ko kuma ba gaske bane? Sannan kuma idan da gaske ne yaushe ne, ko kuma yanzu an riga da an rage ne, ko kuma sai nan gaba ne? Idan kuma sai nan gaba ne to zuwa wannan lokaci ne? To insha Allah duka amsoshin wannan tambaya zamu ba da su a cikin wannan video. Saboda haka idan kana so ka samu amsar wannan tambaya to ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan video, ma'ana ka kalle shi har ƙarshe, domin haka ne zai mutuka taimaka maka wajen fahimtar yadda abin yake. To cikakken bayani akan yadda wannan abu yake shine tabbas kuma shakka babu kamfanin YouTube za su rage yawan adadin watch hours da suke bukata da kuma subscribers da suke bukata, bisa duba da dalilai da yawa da kuma alamomi da suke gwada hakan. Saboda kamfanin YouTube yanzu suna samun mabiya sosai, wanda ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatar maka da haka shine kamfanin YouTube yanzu suna da followers ko kuma ce suna da mabiya da yawa waɗanda suke ziyartar manhajarsu, ma'ana visitors da yawa, wanda kusan zan iya cewa yanzu in ba kamfanin Google ba, duk da dai kamfanin mutum ɗaya ne ko kuma ce kamfani ɗaya ne da Google ɗin da YouTube ɗin, to amma in dai ba YouTube ba, in dai ba Google ba, yanzu ina ganin babu wata manhaja da tafi YouTube samun visitors, sai kuma Facebook da nake tunani ita ma kamar tafi YouTube, amma kuma banda su biyu nan babu wata manhaja ko kuma ce babu wani platform a duniya da yake samun visitors ɗin da kamfanin YouTube yake samu, wanda silar haka ya zama na cewa kamfanin YouTube yanzu yana da visitors da yawa sosai, sai dai kuma yana da karancin creators, wanda kuma dalilin da yasa yake da karancin creators shine dokokinsa da suka yi yawa ko kuma ce suka yi tsauri, wanda kamfanin YouTube sun sun sani cewar manhajarsu tana da dokoki da yawa kafin a cika sharuɗan da ake bukata, ko kuma koda ka cika akwai sharuɗa da yawa ko kuma ce dokoki da yawa da suke hana creators ko kuma suke karya creators gwiwa wajen yin harkar YouTube, wanda silar haka suke da karanci na creators, wanda har hakan ta sa suke ganin saka tallace-tallacen su a channel din iya creators waɗanda ake biyan su, to gaskiya abu ne wanda ba zai wadace su tallolin su ko kuma ce tallace-tallacen su shiga ko ina ba, wanda silar haka zaka ga channel yanzu koda ba a biyan ta kamfanin YouTube suna dora talla akan bidiyon da suka ga ana samun views sosai da shi, wanda kuma dama sun sanar tun a shekarar 2020 to 2021 sun sanar da cewa za su dinga dora bidiyo ko kuma ce za su dinga dora tallarsa akan bidiyon da ya riga da ya karbu ake kallon sa sosai, koda a ce tashar da ake kallon wannan bidiyon ba a biyan wannan bidiyon, ba a biyan wannan channel din za su ke saka tallace-tallacen su, wanda da fara ma creators na America sun yi zanga-zanga, wanda silar haka aka dakatar da abin. Yanzu kuma kamfanin YouTube sun dawo da shi, sun ce gaskiya su kawai za su yi saboda creators din su sun yi kaɗan. To kuma kwanan nan sai muke jin jita-jitar cewar kamfanin YouTube suna kokari ko kuma ce suna preparing na update na sauya watch hours ya dawo zuwa awa 2000, sannan kuma subscribe ya dawo zuwa guda 500 ake bukata. Kaga hakan zai mutuka taimakawa ko kuma ce zai mutuka rage wa creators shan wahala wajen samun subscribers da watch hours. Duk da dai abu ne wanda yake misali in dai ka tsaya tsayin daka sannan ka kirkira abin da ka zo da shi wa mutane a YouTube, wanda shi YouTube kamar yadda na faɗa muku abin da yake bukata shine ka zo kada abu mai mutukar muhimmanci wanda zai ja hankalin mutane, wanda in dai ka zo kada wannan ka fara kuma ya zama na cewa ka tanadi kayan aiki, kana aiki sannan kuma kana aiki ko da yaushe kana dorawa a channel din taka, to hakan zai taimaka wajen mabiyanka suna son wannan abin ko kuma ce mutane suna son wannan abin, wanda silar haka zaka dinga samun mabiya sosai. To amma dai duk da haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ba sosai suka fiye karbuwa ba, kuma ba lokaci guda suka fiye karbuwa ba, silar haka sai ya zama na cewa mutum yana shan mutukar wahala kafin ya kai matakin da kamfanin YouTube suke bukata su fara biyan sa. To silar haka kamfanin YouTube yanzu kaga suna kokarin su rage wannan watch hours guda 4,000 ya dawo zuwa 2,000, haka zalika subscribers guda 1,000 ya koma zuwa 500 kamar yadda suka rage a community. Ku sanin kanku ne cewa yanzu community kawai inda kana da subscribe sun kai guda 500 to kamfanin YouTube za su rage maka watch hours, za su rage maka za su bude maka community ɗinka. To kaga sai rage wannan, to shi ma wannan ana sa rai, kuma alamun sun gwada cewa su kansu kamfanin YouTube din suna kokarin yin haka. To amma abin tambayar anan shine yaushe ne ake tunanin za su yi hakan? Ba wani lokaci ne wanda za mu dauka mai tsayi sosai ba, ina ga ba zai wuce kamar daga wannan shekarar ta 2022 zuwa shekarar 2023 ba, shine muke sa da insha Allah kamfanin YouTube za su saka wannan watch hours din ya dawo guda 500, guda 2000, sannan kuma subscribe ya dawo guda 500, wanda insha Allah muna sa rai da wannan sauyin, kuma mun ga alamomi da yawa waɗanda yanzu idan muka ce muku kai tsaye za a sauya ko kuma ce za a updating zuwa wannan tsarin, to gaskiya za ta iya yiwa abin ya dau lokaci, kuke ganin kamar ko ƙarya muka gaya muku wani abu makamancin haka. Saboda haka za mu bar ku a ce wadda insha Allah muna sa rai kamfanin YouTube za su rage wannan watch hours din guda 4,000 ya dawo zuwa guda 2,000, haka zalika kuma guda 500 na subscribe ya dawo zuwa guda
guda 1000 ya dawo zuwa guda 500. Saboda haka kun ga yana da matukar muhimmanci duk wanda yake harkar YouTube ya dada dagewa, domin kuwa akwai sauki nan gaba zai zo, saboda su kansu kamfanin YouTube dole su rage wasu abubuwan da suka sassaka akan manhajar su ta YouTube na dokokin su da kuma tsare-tsaren su, wanda ana sa ran insha Allah za su rage abubuwa da yawa. Saboda hakan ne zai taimaka musu su ƙara samun mabiya, kuma ce su ƙara samun creators waɗanda za su ke kirkirar abubuwa suna ɗorawa a YouTube ɗin, mutane kuma suna kalla su, kuma kamfanin YouTube suna samun revenue na shi wannan tallar, ko kuma ce na su waɗannan bidiyoyin da ake kalla a manhajar su ta YouTube, wanda hakan zai taimaka wajen su ƙara samun yawan mabiya, sannan kuma su ƙara samun yawan creators, saboda kullum idea ce take samuwa wanda mutane da yawa suke kirkira suke zuwa su fara su ɗora a YouTube. Saboda haka kai ma idan kana da wata idea, ma'ana ka fara harkar YouTube amma kuma baka da abin da zaka ke ɗora a YouTube, to ka tsaya kai tunani mai basirar ka. Shi YouTube ba abin da ba a karba a cikin sa, saboda haka ka tsaya ka nutsu ka gane mai basirar ka, sannan kuma ka kirkira ka fara dorawa, wanda insha Allah zuwa wani lokaci za ka yi mamaki idan ka kai matakin da su kamfanin YouTube din suke bukata. Saboda haka wannan shine dai bayanin da za mu kawo muku a cikin wannan video. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video to ku danna mana alamar like, domin hakan yana matuƙar taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka danna mana alamar subscribe, kana ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode sai mun sake jamewa a video na gaba. Jama'a barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon video a wannan tashar tamu mai suna kasuwar YouTube. Bidiyon mu ne yau insha Allah yana tafa ne da tambaya. Ma'ana tambaya ce wacce mutane suke yi mana, ko kuma ce suke yawan yi mana. Saboda haka a yau insha Allah za mu fayyace ta, wanda wannan tambaya ba komai bace face tambaya akan shin da gaske ne kamfanin YouTube za su rage watch hours, ko kuma ce yawan watch hours da subscribers da suke bukata domin fara biyan mutum a YouTube. Shin da gaske ne za su rage ko kuma ba gaske ba ne? Sannan kuma idan da gaske ne yaushe ne, ko kuma yanzu an riga da an rage ne, ko kuma sai nan gaba ne? Idan kuma sai nan gaba ne to zuwa wannan lokaci ne? To insha Allah duka amsoshin wannan tambaya za mu ba da su a cikin wannan video. Saboda haka idan kana so ka samu amsar wannan tambaya to ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan video, ma'ana ka kalle shi har ƙarshe